ba dole in tsaya a nan ba, ki san soyayya da shakuwa. Ni ma ina jin haka a jikina, sai sa kullum nake biyo wannan hanyar saboda na san in Allah da zan iya ganin ka. To saura kuma ka manta da ni wata ran. Ai idan zan manta da ki kamar uwa ce ta manta da ɗan da ta haifa kuma ta fi so a rayuwarta. Dukkanin zuciya tana son abin da ke kyautata mata kuma tana gudun abin da ke bata mata. Akasin haka ya zama yaudara. Yaushe ne zan farka a cikin wannan mafarkin da nake? Ta sadaukar da zuciyarta, ta sadaukar da jikinta, ta sadaukar da dukiya baki daya don neman gurbi a cikin zuciyarsa. Ni na ceci rayuwarka lokacin da kake cikin gabar mutuwa, saboda haka ni na cancanta ka aure ni. Ni ce na sadaukar da budurci na saboda in tabbatar maka da farin ciki a rayuwarka. Hakika talauci cuta ne. Ni na kubutar da kai daga cikin duhun da kake ciki. Kowace a cikinsu ta yi min halarci, to a cikinsu wa zan zaɓa? Wa zan zaɓa? Wa zan zaɓa? Let me send her to hell. Shahararren kamfanin da ya shekara 20 yana kawo muku ingantaccen fina-finai wato multipurpose media concert shine ya ɗauko muku wannan sarƙaƙƙen labari. Wa zan zaɓa? Wa zan zaɓa? Na sayar da gidanmu abinda ake cewa 100,000. Me yasa baka dauke ta ka kai ta asibitin gwamnati ba? Ka kawo ta nan. Ka taimake ni. Ta mutu bana ina ruwana. Ta mutu? Naira in babu a wannan 200,000 sai dai ka dauki mahaifiyarka ka tafi da ita gida. Wani irin azzalumin mutum ne kai? Sai in kin amince zaki bani kanki. Na amince da kudurinka. In har zaka mata aiki ta samu lafiya. Dole kan wannan ki. Wa zan zaɓa? Shirye shirin Sani Indomi, rubuta labari Buhari Isa Dandin, wanda ya kirkiri labari kuma ya bada umarni Ilyas Abdulmumin. Tana cikin wani hali kai za ka fidda ta? Duk abin da mutum ya dai a duniya da shi zai girba a lahira. Sai danta na ma. Wannan kuma fa ga wannan mutumin kauye ne shigo birni. Da ganin sa mun san an sayar da shanu da gonakai. Kai, who is your father? Dan gidan commissioner of police ne na garin nan. Dan make mu ne ba. This is the money. Ke, who is your father? Baba na principal. Baba, who is your baba? Ni ne baban kaina. Na sayar da rake kuma ina da kayan trader. What is this, my boss? Daga ya principal sai mai rake? Mu da muke kalemin hujjan mani. Kowace a riga kama da 'yan masu rake. Mahaifiyata ce. Wallahi ba ta da lafiya. To na ranmu da ita, a gaya mana ya yi kawai me kake da shi. Wa zan zaɓa? Kada ku bari a ba ku labari.